Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Nura Umar Abdul'azeez, limamin masallacin Juma'a na Alhamsat Towas da ke zuwa nan bayan Shoprite. Alhamdulillahi, da farko muna gode wa Allah da Allah ya kaddara mana haɗuwa a wannan waje a ƙarshen wannan gidauniya ta alƙalanci. Hakika haɗuwar mu a nan wannan bita da aka yi mun amfana da gaskiyar gaske. Ni kusan na ce ban taɓa zaton ɗin wata samina makamancin irin wanda take bayani akan tantance bayanai na ƙarya ba. Duk mukan karanta ne da ƙarƙashin hadisai da ayoyi. Yanzu musa aka fito da shi a zamanance, wani ayoyin da hadisai ɗin sai aka ga sai a zamanance abinda Allah ya faɗa hadisi da manzon Allah ya faɗa, abinda Allah ya faɗa Qur'ani da hadisi sai ga su yanzu kuma a ilimance ma ga su an bayyana mana su. Ashe zamani da muke ciki yana tafiya da Qur'ani da hadisi. Sai muka fahimci haka. Sai kuma aka nuna mana cewa ga hanyoyin da ake tantance magana ƙarya a social media, ka iya gane ta kuma kauce mata. Kamar yadda a hadisi za ka iya bambance hadisin ƙarya a hadisai malamai sai amfani. To yanzu ma sai aka mana bayani magana ma ta jama'a haka a gari, ga hanyar za ka bi ka gane ta gaskiya ta ƙarya. Kaga wannan ba bai ka same shi a soro ko ajin karatu ba, sai a yin wannan semina ɗin. Da haka mun gode wa Allah, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari a kuɗuɓinmu na wannan juma'a ɗin, insha Allah mu gabatar da kuɗuba game da irin wannan abin da muka a wannan waje insha Allah.